Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ta yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador. Idan ka duba wannan wasan gaskiya za ka yi ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador irin ƙoƙari da suke yi. Duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus su ne suka so jefa ballon su ta hannun ɗan wasa wato Sane, amma hakan bai hana su suka warware wannan ballon sannan suka ƙara ƙarawa. A yanzu dai haka da shugaban kasar Ecuador wato Daniel ya ba da hutu akalla da kwana 3 domin murna ga wannan nasarar da suka samu kan ƙungiyar ƙwallon ta kasar Jamus. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ta kasar Jamus cin su ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya. Idan ba ku manta ba dai ƙungiyar ƙwallon ta kasar Jamus ta taɓa zazzaga ƙungiyar ƙwallon ta kasar Brazil bal guda 7, sannan kuma a bana ma ƙungiyar ƙwallon ta kasar Jamus ta doke ƙungiyar ƙwallon ta kafa ta kasar Curacao da ci 7-1. Wannan ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ba abu ne ba mai sauƙi ba ka doke ta gaskiya. Ba ƙaramin nasara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ecuador ta samu gaskiya akan wannan ƙungiyar. Sannan idan muka duba tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus tun wasa Plus shi ne yake da ƙwallaye akalla kusan guda 71, sannan ɗan wasa Mula shi ne mai ƙwallaye guda 68. Sannan akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sweden da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan inda suka tashi da wasa 1-1. Shi ma wannan wasan ajiya aka yi shi sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Holland ta doki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia da ci 3-1. Idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia ita ƙungiya wacce ta kowace karɓar kwalakwalai a yanzu haka, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia aka jefa mata ƙwallaye aƙalla guda 12 a cikin wasanni su kuma da kira suka jefa ƙwallaye guda 2. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkey ta doki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar USA wato Amerika da ci 3-2. Dan wasa Arda Guda shi ne jefa ƙwallonsa guda 1. Gaskiya muna taya su murna. Idan muka duba dai wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus da Ecuador abu ne da zai baka mamaki gaskiya. Ni kaina ban zata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ecuador za ta doki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus. Sannan akwai wasa a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway, shi ma wannan wasan sai an tashi gaskiya sabila wasa ne mai hatsarin gaske. Duk da ƙungiyoyin gaba ɗaya sun riga da sun fito, sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran, shi ma kansa wannan wasan sai an tashi. Duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal sun riga da sun fice ma daga wannan gasar gaba ɗaya. Dan wasa Cristiano Ronaldo a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal babu wani dan wasa wanda ya kai dan wasa Cristiano Ronaldo jefa ƙwallaye, inda dan wasa Cristiano Ronaldo ya jefa ƙwallaye kusan guda 145. Sannan idan muka duba dan wasa Lionel Messi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina babu wani dan wasa wanda ya kai dan wasa Lionel Messi jefa ƙwallaye, inda dan wasa Lionel Messi ya jefa ƙwallaye kusan guda 122. Idan muka duba wannan 'yan wasannin ba karamin kokari suke yi ba kungiyoyin su gaba daya. Duk da dan wasa Cristiano Ronaldo a wannan gasar da ake buga ya jefa kwallayensa guda 2, sannan dan wasa Lionel Messi ya jefa kwallayensa guda 5. Sannan idan mun manta ba kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina za su fafata da su da kungiyar kwallon kafa ta kasar Jordan. Idan muka duba wannan wasan gaskiya kungiyar kwallon kafa ta kasar Jordan za ta sha bulabarai da yawa saboda ba su da kyau. Sannan idan ka duba kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina kungiya ce mai kokari mai hazaka wanda ko a yanzu kowace kungiya ce suka haɗu da ita gaskiya ba na tunanin akwai wata kungiya da za ta iya doki kungiyar kwallon ƙasar Argentina sabila da kyan da suke da su.